Rabin raina, ni dai ina son ki. Wai me yake faruwa ne? Kuna tare hazar kaki zuwa ayi da kai. Ka fi san wannan abin competition ne. Su yan ɗayan ɓarin suna can sun shirya. Kai kuma kai ne garkuwar mu kuma ka ki shiga ayi da kai. Me yake faruwa ne? Rabin raina. Ina son ki, ina ƙaunar ki. A shirye nake da ki zama uwar 'ya'yana. Subhanallah, wannan ita ce magana mafi muni da na taɓa ji a rayuwata. Tur da wannan maganar da kake faɗa. 'Ya'yana ba za su taɓa alfahari da ni a matsayin mahaifiya ba da na zaɓo musu uba irin wanda bai san asalinsa ba, bai da tsatso mai kyau. Sai ta cikin shege aka haife. Fatu, wace ce Khadija? Ina son ta, ina ƙaunanta. Ina jin kamar idan ba ita ba zan iya rayuwa ba. Zan kashe ka, in kashe kaina kuma sannan ita ma in kashe ta. Dama neman ka nake. To Allah ya sa lafiya. Saboda daga gidanku nake. Na je na ja wa uwarka kunni saura kai. Rabin raina. Dala dakata banzawa wasa karai shashasha mara asali. Mai laifin shi da an haife shi a shege. Kaddarar shi ce ta zo a haka. Sai an jawo shi jiki ana nuna mai soyayya zai gane shi ɗa ne in har aka daina tsangwamen shi. Wallahi kuma yana da kyakkyawan zuciya. Wallahi baki isa ba a cikin gidan nan. Fatu, na zo mu gudu ne mu bar garin nan. Fatu, na baka kaina kai yadda kake so ka yi da ni. Laifi na bane bale in canza kaddarata. Ki min afuwa ki bani so domin a garin ki zama mata. Ina yi miki so na gaskiya, ta yaya zan yi in misalta? Rashin asali ba zai zamo